Masu kallo barkanku da warhaka. Yanzu haka a ƙasar Sin tattalin arziki mai nasaba da jiragen sama ko kuma na'urori da ke zirga-zirga a kusa da doron ƙasa na kawo babban sauyi ga sana'o'i daban-daban. A cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. An ambaci tattalin arziki mai nasaba da jiragen sama ko na'urorin da ke zirga-zirga a kusa da doron ƙasa a karon farko ne a cikin rahoton aiki na gwamnatin ƙasar Sin a shekarar 2024, lamarin da ya nuna cewa sana'ar ta samu ci gaba yadda ya kamata. An yi hasashen cewa girman kasuwar tattalin arziki na wannan bangare a ƙasar Sin a shekarar 2025 zai kai dala biliyan kusan 205, kuma zai karu cikin sauri a cikin shekaru 10 masu zuwa, wanda zai kai wajen dala biliyan 480 a shekara ta 2035. Masanan da abin ya shafa na ƙasar Sin suna ganin cewa ana amfani da fasahar zirga-zirgar jiragen sama ko na'urori a kusa da doron ƙasa a fannoni uku, wato jigilar mutane da jiragen sama maras matuƙa da jigilar kayayyaki da jiragen sama ko na'urori domin isar da su wuraren masu sayayya cikin sauri. Na uku kuwa tattalin arzikin dijital da ke da nasaba da sana'ar, misali amfani da jiragen sama marasa matuƙa wajen ba da ceton gaggawa ko binciken tsarin lantarki ko tantance ma'adinai da dai sauransu. Madalla jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.